Ku taya mu da murna 'yan uwana, Malam Nasir ya ji sauki. Coronavirus an gwada negative, malam yake mun ji daɗi. Alhamdulillah, Allah mun gode maka jalalla. Allah alhamdulillah. Malam Nasir ya ji sauki, mu kam sai alhamdulillah. Allah alhamdulillah. Shukran masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah alhamdulillah. Sako na Muhammadu Ali ya ce mi maka barakallah. Ita cuta ba mutuwa ba, ba zai hana ni murna ba, ba za mu gini guda ba, ba zai hana in tafa ba, ba za mu gini rawar ba, ba za mu gi yin amshin ba. To mu je mata kasa lule, in mun so mi sawalele. Wannan wakar murna ce, sai dai kalle kalle. Wakar murnar malam ce, dan mun fi san shi a raye. Kaka kara kaka, ga malam na raye. Ya labari, to, ya labari, ya labarin ɗan adam ne. Sun ce wai ba shi da cuta, ba shi da cuta. Sun ce wai yayi musu ƙaryar coronavirus ta rike shi. To menene ribarsa? Miliyan 10 yake so a bashi domin 'yan jiharsa. Banda wannan sai kuma wanne? Wai siyasa ce yake yi domin gyaran kariyarsa. Banda wannan sai kuma wanne? Su ce a taho musu ce safe, wannan shi ne nufinsa. Su ce a taho musu ce safe, wai shi ne bakar niyarsa. Cutar dangar siya ce, malam dan ya ji irinta. Malam dai ya warke, kuma ya wuce labarinta. Ina su Muhammadu Ali, mu je mu yi masa su'ali, dan shi ba ya ji irinta. Shi ma babbar shaida ne, korona ya ji kalarta. Ga babba muna da misali, annobar ya ji irinta. To menene ribar mu, ranwa ne za mu faranta. Allah sarki duniya, wallahi malam ya wuce nan. Malam Nasir kar ka damu, magiya na ta bibiyar ka. Sharrin da suke yabunka, Allah shi za ya tsare ka. Muhammadu Ali dai ya ce mu yi maka addu'a, Allah ya kare lafiyarka, ya tsare maka martabarka. Da Muhammadu Ali babba jan zaki mai kau da magauta. Ku taya mu da murna 'yan uwana, Malam Nasir ya ji sauki. Coronavirus an gwada negative, malam yake mun ji daɗi. Bismillah, Allah ka dikina, kai ne ar-Rahman sarki. Malam Nasir ya ji sauki. Mai jiya mai yau taimaka mun, dan kai ne mai bada sauki. Malam Nasir ya ji sauki. Kai yi salatin dan Amina, mun yi biyayya babu nake. Malam Nasir ya ji sauki. Za mu yi waƙar godiya ga Allah, malam ya samu sauki. Taya mu da murna 'yan uwana, Malam Nasir ya ji sauki. Coronavirus an gwada negative, malam yake mun ji daɗi. Al'umma na jihar Kaduna muna ta nishaɗi mun ji daɗi. Malam Nasir ya ji sauki. Coronavirus yau ake di tana ta nadama ta ji kundi. Malam Nasir ya ji sauki. Jarabawar Allah ta'ala akan kowa da ta yi faɗi. Malam Nasir ya ji sauki. Idan ya so ya rage zanuban kadan ya yi ma babban mabuɗi. Taya mu da murna 'yan uwana, Malam Nasir ya ji sauki. Coronavirus an gwada negative, malam yake mun ji daɗi. Muna ta du'a'i ba dare babu rana malam mun yi kuka. Malam Nasir ya ji sauki. Domin Allah shi ke da komai kowa da wuɗa sai in yi wanka. Malam Nasir ya ji sauki. Farin zaki gwamnan Kaduna yau ya warke babu shakka. Malam Nasir ya ji sauki. Magauta masu amai su lashe wuta ta tashi cikin masaka. Taya mu da murna 'yan uwana, Malam Nasir ya ji sauki. Coronavirus an gwada negative, malam yake mun ji daɗi. Muhammad Ali ya ce na miƙe na shaidawa kowa da kowa. Malam Nasir ya ji sauki. Mu lura da kanmu mu bar wasa girman cutar nan ya kugewa. Malam Nasir ya ji sauki. Mu zauna cikin gida kamar yadda ya dace a yan arewa. Malam Nasir ya ji sauki. Mu gode wa Allah dai ya kare gwamnan mu da ke kin ji baiwa. Taya mu da murna 'yan uwana, Malam Nasir ya ji sauki. Coronavirus an gwada negative, malam yake mun ji daɗi. Mu yawaita wanke hannuwan